sunana Sani Musa Danja. Kasancewar kana yau dai gashi nan ɗaya daga cikin wanda zasu zasu kalli wannan film din na kawayen amarya kuma ina ga kana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan film din nan so ya kake gani yanin yadda film din nan wani irin sakonni film din nan kana ga film din nan zai mana ko kuma akwai dai a bayani za ka ƙara akai to shi wannan film na kawayen amarya film ne wanda aka yi wato ya nuna wasu matsaloli da suke damun mu na yau da kullun wato babban sako na wannan film din shine da na kuwa ne da naka ne ba naka bane ka kyautata masa ka taimake shi duk wani abu da zaka yi na taimakon sa kai kada ka ce a'a dole sai danka ne wanda yake na jikinka ko wani abu zaka yi wa sannan kuma na biyu yana nuna zamantakeken nuwa kamar bangaren kishiyoyi duk lokacin da za a zauna to ki riki kishi yake kamar yar uwa ba dan kuma saboda wato duk wanda zaku zo ku zauna da shi wato yana da muhimmanci ya kasance akwai fahimtar juna tsakani so wannan fitin abubuwan da ya kunso kenan da kuma wasu sakonni da yawa wanda na san mutane za su inganta kuma za su samu sakonni mai dadi daga ni kada ku manta danna subscribe sai ku danna kararwa domin hakan zai kara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube mun gode